ka wani irin maye ne? An ce ba a son ka, ba a son ka, amma ka nace wa mutane. Tabbas kin bal. In na sha wannan abun ba zai nuna alamun ido na yi wani abun ba abin da ko za a gani ba abin da ne. Wallahi da kai sai idan ka ƙara shiga sabgar yarinyar nan wallahi sai na sa an sassara ka. Kamar yadda na faɗa miki, na karanci diploma ne a makaranta ta School of Technology. So shi yanzu dan Allah idan da dama ina so ki ban zama malami a makarantar nan. Ina da ƙoƙari. Stop. Are you mad? Messenger, please come and take this guy now. To amma me yasa ba ta ganin wani kin yi? Gaba ɗaya na faɗa wa ta hannun nan. Ni kuma hakura zan yi ta gaba ɗaya. Hamid ka ji abin da yace ko? Ka ji ko? Kana gani bindiga ce an nunta fa an ba ta harbe kaga ta harbe me yasa baki harbe ba soyayya ta ƙarya ce kai ne nan baka sani ba